duk abubuwan da sarki ya zayyana hakika haka ne, kuma ba mu kauda tuntuɓan juna muna neman mu samu maslaha bisa abin da ya kamata mu ba koyaushe. Mun gode Allah bisa wannan tsari da ya bar mu a kai da kuma abubuwan da muke yi. Alal hakika muna da abubuwa a dunkule, amma kullum sarki ya hau jawabi sai ya kasance kusan shine ma kakakin gwamnati. Duk abin da ya kamata mu ambata sai ka ji ya ɗauko su ɗaya bayan ɗaya da rubutu ko ba rubutu, abubuwan nan suna kansa. Ya gwada cewa hakika shi mai kishin al'umma ne, shine kuma uban al'umma. Saboda haka kamar yadda kuka yake zayyana wannan, in ma an kauce din zai kira ya ce to ai gyara go kaza ko kar ai kaza ko ya kamata ai kaza. Saboda haka muna godiya matuƙa wannan zarafi da Allah ya bamu kuma da sahalewa da yardanku. Insha Allah za mu ci gaba da yin haka domin mu kai ga gaci mu zama jihar gwada misali din. Saboda haka a wannan lokaci bayan marabtanku da kuma godiya da jawabi da yaba da mai martaba yayi, zan ɗauki wannan dama hailau in daɗa roƙon ƙarin haɗin kai da kuma in nemi addu'a ta kowane ɓangare kuma ga kowane ɗan jiha